Ba tare da ɓata lokaci ba yau za mu karanto muku babin sunayen mata tare da ma'anarsu shafi na farko. Ba shakka wannan haka yake alaramma. Bismillah. To kai tsaye za mu wuce kan suna ta farko wato Amatullah. Kaji baiwar Allah. Ai duk inda kaji Amatullah akwai alkunya. Ga su da tawakkali da son manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. To za mu wuce kan suna na biyu wato Hafiza. Kaji mahaddatan Alkur'ani. Ai zai wuya ka ga mai suna Hafiza ba ta da haddan izu 80. Izu 60 ne ko izu 80 shehi? Izu 80. Ai tsaban karatunsu ne. Mu je tambaya ta gaba. To shikenan. Za mu wuce kan suna ta gaba wato Bara'atu. Allahu Akbar. Kaji masu sunan sura mai daraja. Da yanzu za ka yi shekara 2000 kana karanta wannan sura. Bara'atu. Da kai da talauci har abada. To shehi, kai da kake maganan shekara 200? 2000. Oh, shekara 2000? To duniyan ma naga kwana nawa ya rage mata yanzu? Ba ka gani ba? ‘Ya'yan masu rashin haƙurin tsiya. Yanzu shekara 2000 ba za ka iya yi kana karanta Bara'atu min Allah ba? Ai shehi na ga yayi yawa ne. Mu je tambaya ta gaba. To, tambaya ta gaba ita ce wato Kamila. Kamilallun bayi kenan. Ai duk inda ka ji an ce ma Kamila, to ba sai an fassara ma ba. Alaramma. Mu je tambaya ta gaba. To tambaya ta gaba kuma ita ce ta ƙarshe, wacce daga ita za mu kulle wannan shiri sai kuma sati mai zuwa, wato ita ce Wasila. Wasila? Taɓi jam. Ai duk inda ka ji Wasila maciyar amana ce. So? Wasila ba? Eh? Ta ƙware a wajen cin amana in dai Wasila ce. Kenan. Wasila kun shiga uku.